bari in zo. Samun guri wai tusar asuba. Sannu tashi tashi. Ke baki sa asuba ta yi bane? A'a ban san. Ko baki sani ba? Kina so sai uwarki ta zo tukunin ki san da asuban ta yi? A'a. Dan Allah da gaske za mu haihu. Insha Allah za ki haihu. Ba ma haihu ba za ki haihu. Allah ya sa. Kin ga ni ba na gaji. Ya same ki? Wai ta ba mun ke? Baya gona mun baki. Ke munafuka me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba haka nace miki ba? Na manta ne wallahi. Kin manta? Munafuka dai da ido wuki tana kallo na kamar da kare a cikin kwata. Ya to bari in zo wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cutar min da yarinya. A'a ba haka bane. Munafukan Allah ta'ala. Shirin auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ilu.